sako za ka iya tura ma gwamnati da irin waɗannan mutane da suke ɓatanci? Yau wato assalamu alaikum al'ummar musulmi, wannan sako ne ga gwamnatin jihar Kano da muke kira ga ita lalle gwamnati ta kokari ta hukunta wayannan mutane. Abin da muke bukata, wayannan mutane sun yi ɓatanci, sun fito sun ce sun yi, to ba ma so abu ya kai ga ɗaukar doka a hannunmu. Muna girmama gwamnati, muna girmama doka. Kwamishinan addinai muna kira gare ka da wanda masu ruwa da tsaki, sarki da sauran mutane, tun magana tana nan muna so abu a hukumance a tsaya a ɗau mataki, saboda girman manzon Allah ya wuce a ce wai a jihar Kano wai akwai wani mutumi kwaya ɗaya ko wata ƙungiya da za su zo su faɗi wata magana da bata cancanta ba. Mu ba za mu iya shiru ba, kuma muna magana ne da kakkausan murya a tsaya a hukunta wayannan mutane kafin abu ya kai ga ɗaukar doka a hannu. Muna kira ne a tsaya, saboda jinin wayannan mutane ya halatta. Duk wanda ya yi ɓatanci ga manzon Allah jininsa ya halatta. To amma saboda a biyo ta hanyar hukuma muke kira ga gwamnati ta ji kokenmu, ta tsaya ta hukunta wayannan mutane. Lallai gwamnati ta kira, lallai kada a bari wannan abu ya wuce, a tsaya a ɗau mataki. Saboda lallai muna kira ga gwamnati, muna kira da hukumar 'yan sanda, DSS da duk wanda yake da hannu. Malam Fuad Rigo, me za ka iya cewa da irin wannan ziyara da muka kama ta bazata da ba mu sanar ma da ita ba za mu zo? Yawwa, ai mu in dai magana ce akan manzon Allah, ko da yaushe kai ko in dare ne a shirye muke. In cewa kuka mu zo mu tafi aje a kwana ko a tafi wani gari mai nisa, za mu je akan manzon Allah. Duk abin da ya kamata mu yi, jinin mu, ranmu, dukiyarmu za mu bayar akan manzon Allah. Ni na ji daɗi da aka zo ake tambaya ta akan kare mutuncin manzon Allah. Ni na fi ku jin daɗi.